da duka halitta shi kake wa hubbu. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Kara tira Allah kunshi manzan Allah da hadan Abdallah sayyidul akawani sidi manzan Allah. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Tabbata halin shi har da masu haban shi masu ɗan tsarki shi tun azal wallahi rayuwa sun bashi. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Yana tijani sahibul insani baya gautin layi shehu mai diwani tabbaci wallahi sanka ne imani. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Ya abaga naziru shehu mai asararu ka daɗa mani sirri na ta tsaro bai tekun shi ta hamuniru. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Assalamu alaika sayyidu sadati yarda ne ta yabanka ko ina kan titi masu bin mu da sharri gaskiya kullatti. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Assalamu alaika gwargwadon kadarinka kabuwa ya asuna kabuwa ya asabbawa ya san matsayinka banda wanda ya yi ka. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Bai rabo da rabawa banda kai wane ne sidi mai kyauta ne baya wa rasuwa ne ta kamata kai ne. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Akramul kurama'u alimul ulama'u mai gidan ashabu shugaba ka amince na taimaka baiti na taimaka hubbu. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Ta yabo da kirari mai rabon alkairi sayyidul abarari yarda baitocin nan na yi tari tari. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Kanka ne addini an ta nuruddini arzikin zamani kafirai ma na ji sun kira kaminu sayyidul kaunaini. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Mai gidansu sha'aibu arzikinsu ayubu mai isa gurrabu ba a nema gunka ya zamanto babu sidi ban mu da hubbu. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. To halittar Allah kai kadai kaga Allah tsarrabar da ka kawo sai ka kawo sallah godiya mun gode sidi manzon Allah. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Mai da na bata dalla ka kusantu da Allah sai na rufu cikin ka ya hakikar suna ya hakikar ba sidi manzon Allah. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Karkace mashi rabu shugaba sai dai shi yayi daban da sa'adu kira shi min kai ka kila kai zai dauka. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Ka kamata kai ne arziki na kai ne fahari na kai ne shugaba sai dai kai kabuwa ya san ka gane kai wane ne. Ya Rasulallahi ya Aminallahi ya Muradullahi shugaba wallahi ga kama da kai ne. Bari in sa'a ya ayyaban da na shirya na kune autan nan da yake zawe ya bi salam yake wani Allah bar soyayya. Ya